Kowaya na sudu Allah bariki chake padaba. Everybody calm down. Know what you are doing. Don't panic. Don't panic. Open fire. Yes. Sunchi water. Sunchi water. Malamai, hey, wansu suje kasa ramuka na akwai rami anan. Akwai ramuka na wansu suje baki rami nan. Kada su yi crawling, wansu suje baki rami. Malam, baba, wansu suje baki rami nan. Ana magana ana ganna. Za su iya gangarwa ta ciki zo sai zo. Muje zuwa mazaje Allah ya kare Allah ya ba mu sa'a Allah muna roƙon sa'a wajen kai Allah Allah ba mu sa'a bare yanzu ya zuwa ya zuwa muje zuwa jeremy hey hey rely on natural cover find out a cover not be mortar you are exposing yourself on the cold tap look for a natural cover Why are you relying on this motor? Kai, hey, Oga Alpha, listen to me, look for a natural cover. Look for a natural cover. You are standing on this motor, it's very dangerous. When they aim the motor, all the bad men will meet you. But look for a natural cover. Yes. Allah ma kalba. Allah sama tanka taifiyan biyu. Allah sama tanka taifiyan biyu. Tari yanzu kuna magana kuna wasa yagi ya kawo mu fa Allah Allah ka ba mu sa mu je zuwa mu kenan fa dan timi a tsaya yi fa ba gudu ba jada baya wa mu je wow mu je zuwa yes yes menene fado anan sune suka harbo bom ba damuwa mu je zuwa move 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 Bayana. RPG, RPG ne suka harbo. Forget about RPG. Move, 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 move. Yes. Don't pin down one place. Don't pin down one place. Move cover to cover. Move cover to cover. Ogasa. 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 There is a people inside this thing. Inside this house. This tank. Oga, thank you.